تذر وابرة وذر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعي وأن سعيه سوف يري ثم يدريه الجزاء الأوفي وأن إلى ربك المنتهي وأنه هو أضحك وأبكي وأنه هو أمات وأحيا وأنه أهلك عادا من دونه وثمودا فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأبقى ولم تفك أهوى فغشيها ما غشي فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذور الأولى أزفت الأزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Salamun alaikum ya jama'atul muslimin. Yau 15 ga watan 1 shekara ta 2021 wanda ne da 2 ko 3 1 ko 2 3 ha an fara wanda ne da watan sama ba shikenan ba dai suratu saba'i aya ta farko yau zamu tashi mun kammala suratul ahzab satin da ya wuce kafin shiga cikin wannan sura wadda ita kuma abinda take karantawa ya sha bamban da surar da ta gabata. Akwai godiya ta musamman ga Malam Badamasi Badin Share da su Malam Yahaya Sabon Gida na karatun da aka halarta tare da bangajiya wanda aka halarta a Sabon Gida ranar Talata da kuma wanda aka halarta a Silaja. An yi karatu lafiya, an dawo lafiya dogon mai daga jeren mai. Yanzu kuma abinda ake fuskanta in Allah ya kaddara rana ita gobe kuma za a je cikin garin Daura in Allah ya yarda a taba kwarya-kwarya gwargwadon abin da ya samu sannan wancan ta sama kuma a samu naka insha Allah in gobe ko samu naka in gobe ba in Allah ya yarda shi kuma Allah ya sa muna daga cikin masu lafiya da kuma lafiyar aljihu ka san rashin lafiyar kala biyu ce yawa duk wanda babu sai dai ka ji shiru kawai sai dai kai ta waya mu rika cewa a uzuri ne to Allah ya kade mana susu duka gaba daya. Zamu shiga suratul saba'i aya ta farko kuma mu ji abinda Allah ya aiko manzon Allah da shi a cikin wannan sura liya halika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina dama shine wazi. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. ياتي الحمد لله دكانو غوديا تا داتي ايوا الله كوواتي ايليجي amma dan adam bai sai ya dauki kowace irin godiya ba sai dai ya dauki yar kadan daga cikin mai yawa dan baka sa mutun gaba kace nagode maka tunda kai ka halittan mun sama da kasa amma Allah duk godiyar da kai masa akan yayi sama yayi kasa yayi ka yayi babanka yayi babanka di yayi daidai amma dan adam sai dai ya samu wani dan bangare ka gode masa kawai dan shine allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi shine da mallakar abin da yake sama da kuma abin da yake kasa duk fulotan Allah ne baka da naka sai dai na aro ko kudin ka kasa kasa ya wata nan sai ka tashi ka bar shi walahu alhamdu dukkanin godiya ta dace da Allah fil akhira daga nan har ranar karshe wa huwa alhakimul kabir kuma shine mai hukunci na gaskiya alkabir mai bada labari babu kage dan Allah ba zai bada labari dan yana jin haushin kai tozarta ka ba wannan sai kai dan adam ya lam ma yaji fil ardi Allah shine da ilimin abin da yake shigewa fil ardi cikin kasa wa ma yakhruju minha da abin da ke fitowa daga cikin kasa wa ma yanzilu minas sama'i da adadin kwayoyin ruwan da yake saukarwa daga sama wa ma ya'ruju fiha da kurar da ke hawa sama wannan ilimin sai Allah yadda ka cika mutane fuska da barazana baka da wannan ilimin
sai ce wa huwa rahimul gafur, kuma shine mai tausaya wannan halittar da take sama da ƙasa, kuma mai yafa laifi ga wanda ya nemi a yafe masa. Duk irin bannan da kai wa Allah bukata dai ka tuba kafin ranar mutuwa, in dai an tuba an daina Allah kuma yana nan laga faru limanta ba. To matsalar ka kullum mutum yana zauna ya ga cewa shi bai da malaikun, to wannan abu kowa hadari a duniya. Duk lokacin da kake karatun kana ganin kai kawai kai na kirki ne, baka da laifin, to haka za ka lalace kuma. Wa qala allazina kafaru ma gazawa sun yi wata magana. Wa qala allazina kafaru la tatina sa'a qul bali wa rabbi la tatiyannakum alimul ghaib لا يعذب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. يأتي وقال الذين كفروا ما غزاوا سنشي لا تاتينا الساعة تاشين قيامة بلا تزوبا دنيا وكاسا مواني يأتي إن أمت أنت فكي ننكرك إماماكي أقوي ما غزاوا ندسك إرغاش يكي قوي دسو الله يأتي وقل قيامس بلي زنشان بنزاسكي سكي hamma da nawofi warabbi umarni ne daga ubangiji na latati yannakum garanti za ta zo muku ko ga gaskata ko ka ƙaryata tashin kiyama sai ya tabbata dan alimul gaibi shine masanin koyin abubuwa ya koya adadin da ya deba wa duniya kuma la ya azubu wato akwai hikima yanzu da Allah cewa duniya an halice ta 1990 kaza za ta kare 1990 kaza da haga muna bukan masu imani to kai zaka ce sauran shekara 10 ka zauna baka imani da qur'ani ba to sai Allah ya rufe kayansa dan wanda zai imanin yayi wanda ba zai bai yaki la ya azubu anhu misqalu zarratin daidai da nauyin kwaya kura ba abinda ya azubu anhu yake saka yawa ya koyi wa Allah abin nan fi samawati wala fil ardi ko a sama ko kasa kai sai ka tona kasa baka ga wani kwaran ma a can cikin karkashin kasa kuma kai aka turbude ka turbayan nan minti 10 da wahala ka ci gaba da rayuwa amma shi can cikin akwai wani abu ma da ake cewa kurkudu kurkudu ba can za ka yi cikin turba Allah ya ce ya aje kayansa ya san da kayansa wala sakar min zalika kai ko abinda bai kai ma girman haka ba wanda kankanta sama ba za ta saka gani ba yanzu ka kalli kuma guda nawa za ka hada a tafin hannunka saboda kankanta Allah ya ce yana sanar da kayansa balle kai mutum wala akbaru balantana mafi girman hakan illa fi kitabin sai da Allah ya muku bayani yana sanar da kayansa a cikin wannan littafin mubinin wanda yake muku bayani daki-daki amma ba wai ya gaya muku cewa ai ya san da kanana da manya ba shikenan ai ya san da mu to akwai aiki a gaban da yajziyal ladina amanu wa amilus salihat liyajziyal ladina amanu wa amilus salihat ulaika lahum maghfiratun wa rizqun karim والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم kuma duk shedan takarda ake wa addini dan dai bashi ake yi da kudi hannu ake yi da wannan shedan takarda ba za ka ji ta ba dan dai Allah ya ce bashi za ka yi kuma sai ka gama rayuwar sannan ka dauka yace liyajziyal ladina amanu Allah zai yi sakamako ga waɗanda suka yadda wa'amilus salihati suka yi aiki nagari ulaika lahum maghfiratun da waɗannan suna da gafara yafewa cikin kurakuran da suke wa rizqun karim da gidan aljanna shine arziki mai daraja duk arzikin da ka tara a duniya wata rana sai ka bashi ko ya bakka dama haka ake yi ko ka bashi ko ya bakka dole sai ɗaya ya faru wallazina sa'u waɗanda suke ta kokari wajen batanci fi ayatina a cikin ayoyinmu mu'ajizina suna ganin za su gagara ulaika lahum azabun min rijzin alim wannan suna tare da azaba min rijzin ta annoba alimu mai tsanani wato duk sanda kake fada da wanda ba za ka iya cin nasara a kansa ba kuma kace ba za ka daina ba to kayan ko cike don wahala to shi matsalar mutane har yanzu yunkurin su na batanci akan littafin Allah gani suke za su kai inda burin su zai cika ko ba zai taba cika ba har abada to amma wanda ya gane ba zai cika ba zai bari ya samu a kansa lafiya kuma babu wanda ya shiga musiba irin wanda ba zai wanda ya gane burin sa ba zai cika ba burin sa zai cika kai wanda yake tunanin burin sa zai cika kasa wani duk iya kokarin da yake da batanci da harambal da ƙarya da kazafi da sai ya gama sai Allah ya bullar da abin inda baya so wannan taken Qur'ani kenan su
irin waɗannan ba su san cewa Qur'ani shine gaskiya shine ilimi ba, amma waɗanda suke da karatun Qur'ani sun san haka. Wayaral ladina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwa lahaq wa yahdi ila siratil azizil hamid. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. Wanda kaji mutun na kallon Qur'ani yana fadda mutane ba utul ilmi bane. Wayar allazina utul ilmi, wadanda aka forewa ilimi, wayayyu intelligent, masu hankali, masu tunani, su suna ganin allazi. Kaji ba abu bi ba. Na'am. Wannan littafin da unzila ilayka, aka saukar maka min rabbika, daga shi Allah dake tarbiyar ka, huwal haqu, shi kadai ne gaskiya. Waya hadi, kuma littafin in shiriya ake nema shine ke shiryarwa ila siratil azizil hamidi, zuwa ga hanya ta Allah mabuwayi alhamidi, wanda ya cancanta ayi mai godiya. To idan kaji mutum kuma yana kallon Qur'anin ba shine hanyar ilimi, hanyar shiriya ba, ya zama waral ladina utul jahala ke. وقال الذين كفروا ما غزاوا سنچه تو كاجي ما labarin tallan nan da maguza suka har yanzu ba daina ta ba, baka san da mutun a duniya ba, ba gaban ka yake ba, baka ta shi, babu budget din shi a gaban ka, amma yana can dukkan fadda ya tsunna yana kai labarin ka ba kaira ba dalili ba tanci da mana alheri ne yanzu kai ka taba ji yanzu karatun nan da muke yanzu a ce yanzu ji wani babba a kasan nan so daya a karatun yau kawai in samu wani babba in zage shi kafin wani karatun sai naga takardar kira. Amma yanzu ce Allah ya kara mai girma gwamnatin Kano lafiya, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya kara daraja, ba munafikin da zai je ga yawa, ba munafikin da zai ga yawa, kaga yanzu ba kamata aje a ga yawa abinda na faɗa dauka. To yanzu da zan yi aka san haka dauka zai maza zai zaro waya na ta Allah ka dauka karatun nan yau. To kar ka dauka ba karatun zai ji, wannan gurin zai ji kawai ya dauka. To yanzu nayi wannan addu'a je ka kai. To dabi'ar dan adam ne, dabi'ar ba maguje kenan, shi dai ji sharri ko kuskure je ya kai. To wannan maguzawa a zamanin annabi cewa suke wai hal nadullukum ala rajulin, wai da Allah mu kwatanta muku wajen wani mutum, yunabbi'ukum, wai labari yake baku, izamu zikitum, in kun dagargaje kullum mumazzakin, duk yadda wani abu mai dagargajewa yake lalacewa cikin kasa, wai inna kullu fi kalqin jadid, wai sabu halitta za ta dawo. Wannan ɗan ina da labari kenan, amma ba za su faɗi gaskiyar wani abin da annabin ya faɗa sabanin wannan ba. A su inda tunaninsu ya ƙare anan za su je su dace sharri. Su kuma wanda ake ba labarin, dama ɗan ina da labari su ma kaɗan suke jira su karɓa, ka ji abin da za su ce. Abu tare alallahi kaziba nan bi jinna balil ladina la yuminuna bil akhirati fil adabi wadhalalil ba'id afalam yaraw ila ma bayna aydihim wa ma khalfahum min as-sama'i wal ardh in nasha'a nakasib bihim wal ardha aw nusqit alayhim kisfan min as-sama' inna fi dhalika la'ayatan likulli 'abdin munib. Kaja kai labari, annabi ya ce in an tashi in an mutu za a tashi, sun ce wai a'a, wai da gaske akwai mutumin iftara alallahi kaziban an bihi jinna, wai ƙarya yake kirkirawa Allah ko ciwon hauka ne ya same shi ne. To dalla idan an ga manzon Allah wannan magana, kai yau kuma ka kama littafin manzon Allah kana talle shi, kai dan waye ba za a gaya maka fiye da wannan ba. Amma wannan ta sa annabi ya daina isa masa da sako, kullum muna magana ne wa'azin Qur'ani kamar likita ne. Kaga in aka kai fashion ya ciji likita ya dake shi ya harbe shi neman taimako zai dai sai an mai dai aikin. To su zage ka su gama zagin allura da ya maka ne, to ka basu ai zagin ai ƙaryar ai ƙazafin, mu ce ku zo dai ku ba Allah dan ku zauna lafiya, ba shi kenan ba ne? To yanzu an ce da annabi wai ƙarya kirkirawa Allah ko ciwon hauka ne ya same shi, zai ce wani an mutu za a dawo? Allah ya ce bal, wannan fazan ce sun san babu ɗaya, annabin fa ba haukacewa yayi ba, ba kuma ƙarya yi wa Allah ba, a'a
allazina la yu'minuna bil akhirah, wadanda ba sa yadda akwai ranar ƙarshe. Ka san duk abinda mutum baya so, to baya so kuma kai magana sa Qur'ani. Su bukatar su a ce ba tashin kiyama, shi kuma ni bukatar su a ce duk bannan da akai za a shiga aljanna. To in kana so wa'azin ya mai dadi, to in zuwa yake sabon gare ce to rahama ba ta Allah bace ga ma karuwa ta ba kare ruwa ta shiga aljanna, ce ba ka ji malamai rashi so ke hada shi da karuwa a can gurin. Karuwa ta ba kare ruwa ta shiga aljanna, Allah rahama ya ja bakin shekara 20 ya shiga wuta ka tura shi wuta saboda Allah. Ina gani ya kamata kafin a rika maganar nan a rika duba in dai karuwa ta ba kare ruwa ta tafi aljanna, mu duk sati he mun ba mutane ruwa a gurin nan. Ni dai kai ka san wallahi mutane sun fuka dai kare. Ko wanda ba haƙauna din ne mai Qur'ani wata rana dai zai ma amfani da ya fi karatu. Amma dai karatun wani iri ne. Jaja ta naga mata saboda haka ita rahama ta Allah ce karuwan nan da ta ba karen nan ya mutu ka gani da ta bashi ruwa ya shiga aljanna. Ka zo ka karanta Qur'ani ya tura ka wuta ba zai kuma fito da kai ba har abada. Inda an ce ma da ranar da zaka fito kai da sauki. Shi yasa akwai rashin kan gado da rashin wayewa, babu wayo a cikin harka. Wayo wannan ma babu shi wallahi. In kuma mai san wani in ya bata mai rai buge shi ne a ce to ka duba Sahihul Bukhari ai ya kawo mutum ya kashe mutum 99. Yaje yace yaya zai tuba, malamin yace ba tuba, buge shi ya cika 100 da shi. To amma daga ƙarshe ya tafi garin da zai tuba, bai je tuban ba, ya faɗi ya mutu, mala'ikun wuta da na aljanna suka zo suna dambe suna faɗa suna namu ne wannan na namu ne. Daga ƙarshe Allah ya raba rigima ya ce to a duba a ga taku nawa ya daga garin da ya zo nan, nan taku nawa ne ya rage ya je garin da za shi, aka auna aka ga saura nan ya fi kusa inda za shi. Allah ya ce mala'ikun rahama ku ɗauka ku kai shi aljanna. Haka ba ake karatun. Kai baka kashe kowa ba, kai taku ka zo gurin Qur'ani an taka ka a jahannama kuma illa masha Allah. To wannan al'umma in ba tausayi ba me za ka yi saboda Allah? Ai ba ka san su suna ganin gaba, mu kuma muna ganin tausayi. Inda labari in har waɗannan mutane guda biyu za su shiga aljanna, to ai ba dan wuta mai bin Qur'ani kuma kaf mutum da ya kashe mutum 90 na ɗarin ma shirgegen malami ne na ɗarin. Ta wai ba shi wadda ba ta yi mai daidai ba, ya ce to bari in haɗa da kai duk wutar garan zama wutar da kuja. Ba ta gamsar da shi ba. Shi yasa dole ne a reni mutane a ta'addanci, ba a gane ba da wayo. Wallahi ba a gane ba. To kai da ba kai ya goma ba, maƙila wuri kashe. Da 97 ma gabanka. Me naka? Shi yasa Allah ya ce kai Qur'ani dole ne ma al'umma su ji haushin Qur'ani. Ka'ida ne dole ne. Na farko bai yi kama da abinda ransa yake so ba. Na biyu ba su san shi ba. Abinda baka sani ba dole kai gaba da shi. Shi yasa ce laminuna bil da waɗanda bal allazina laminuna bil akira fil azabi wa dalalil ba'id, za su tabbata cikin azaba da bata mai nisa. In ba da bata mai nisa ba, ga Qur'ani karkashin filanka a cikin ɗakin ka, ka fito ka ce Qur'ani na badda mutane. Allah ya ce to ne sai yake da kai kuwa. Ya ce wai duk irin wannan ayoyi da Allah ya ma ba sa gani ne a falam yarau ila ma baina aidihim wa ma kalamuhum min as-samai wal ard in sha'a nakasibuhum wal ard aw nasqit alayhim kisfan min as-samaa inna fi dhalika la ayatan li kulli 'abdin munib. Ka ji ce wai a falam yarau ina hankalin mutane yake ba sa gani ila ma baina aidihim wa ma khalfahum, abin da ya wuce gaba da wanda zai zo baya, minas sama'i wal ardi, na sama da ƙasa. Haka ka zo kaga ƙasa kaga sama, haka kakanka ya zo ya ganta ya batta, haka kai ma zaka batta. Ba a taba hawa sama an gyara rana ko wata ba. Ƙasar nan baka taba jin cewa Allah ya ce to zamu nade ta yi mu sa sabuwa ba. Wannan bai ishe ka darasi wata aya ma za a nuna mutum ma. Kai yanzu ma ka zo kana tuma Qur'ani, me za a nuna maka? Ƙasar nan kawai ta yi saka yadda da Allah. Kai dai ka san ko wasu mutane ne aka yi da suka tara ƙasar nan mai yawan haka, to wannan mutanen wallahi ba zan sake sun kama wani ba. Kuma har yanzu dukkan rabbanin ɗan adam ya nutso cikin ƙasa ya gano iyakarta, wallahi ya fi ƙarfinsa. Shi ma ishe ka aya ya ce inna sha'a in muka ga dama na kasib bihimul arba, sai mu turbiɗe su a ƙasa, to wa zai je biko?
aw tusqit alaihim kisfan ko mu zabtaro musu wani yanki mina sama'i daga sama a ce a rufe iyabun ni kaza sama ta rito kawai wa zai zo ya tono su yace inna fi zalika ai Allah ya nuna aya a zamanin Musa dutse ne gaba daya rufe binnin wazannu annahum min sai Allah ya ce waqin su kansu mutanen binnin sun yi tsammanin kawai zai rufto musu Allah ya ce aya kawai za mu nuna yace kawai ku rike littafi na ku zo ma ate na ku biyo to kai yanzu gobe ka sake fada da Qur'ani amma ba sai wani ya saki ko haka akai sai wani ya saki shi yasa ce inna fi zalika cikin wannan halitta ta sama da ƙasa la ayatan akwai abin al'ajabi li kulli abdin ga wani ba munibin wanda ke mai da al'amari ga Allah ka san me mai da al'amari ga Allah bai tsayawa kuma bai karanta littafin Allah da in ka tsaya ka ce ka gane to ka gama gano hanyar jahannama ne amma ba dai addini ba yi ake daga rai daga nan har mutuwa insha Allah wai wani lokacin kana dubawa amma baka gani in wata matsala ta zo abinda ke daure ma kai to wanda ma bai dubawar ba shi kawai bukatar sai ya ba ma kalmar kafirci kawai ko ya ba ma kalmar kin annabi shi kuma Qur'ani ma yake dubawa kaga sai dai lamarin sai dai hakuri sai Allah ya ce wala qadatina wala qadatina da'uda minna fadla ya jibalu aqbi ma'ahu wat-tayyira wa lanna lahu al-hadid anima al-sabiqatin wa qadir fi sirr وعملوا صالحا اني بما تعملون بصير to ku kallo wannan ba cikin ayan nan inda Allah yake nuna musulmi da sun san kansu akwai wani abu da ake ganin ba komai bane tura suna ta yi samar da aikin yi to ku dubi wannan annabi wala qadate na dauda minna fadalan haqiqa mun ba annabi dauda fadalan wata baiwa daga gare mu baiwar zai iya sarrafa dutse ya jibalu Allah ya ce mun lamunce ya koduwar wato awu bi ma'abu ku zama tare da shi duk yadda yake bukata yayi da ku mun lamunce masa dan Allah ba kamfani ba koduwa ku zai debo gidansa kawai ya ce kun ga girman dutsen nan ni na dako na aji kamfani siminti na sarrafa dutse ko na sarrafa garawul wanda za a yi titi shi ne abinda Allah yake gaya ma yace wa baira mun hore masa tsuntsaye ya tura su masa security ko ba ga maka ba idan ka ce akwai wani dan ta'adda yana so ya kawo gwamnatin ka hari wai ba sai kaga mutum baka ce dan ta'adda ne to Suleiman sai ya ce da tsuntsun je ka haukan bishe gidan dogo ka ji munafucin da ake kuma Qur'ani ne baka labari amma sai da Allah kaga tsuntsuwa kan bishe kai na ruwanka da shi ba shine ya samu wancan labarin na wancan shugaban kasar ba dikta kamarka da mulkin ka da duk irin bude idan ka da barazanarka kai saka tura tsuntsu ya je ya intelligence ya security sai dauda da Suleiman sai dauda ku kallo ta baiwa shi kuma shi yasa daga farkon aya aka ce mun bashi baiwa kuma wannan ta kai baiwa falala kai falala kai a ce ma zaka samu ladan annaba 70,000 ta ƙarya ai wannan ita ce falala ta kira tsuntsu a ce to aiki ya taso in muka tura mutane za a gano kai tsuntsunan je ka cikin gidan ko je ka cikin fadar yaje zo kai na tsatsaga abubuwa ashe tsatsago maka wani bayani yake a wurin wannan sai Allah ya tsatsai wala bai san kuma tsaya za ta kawo ne to saboda haka wannan hikimar duk annabin da Allah ya ko zaka akwai wata kususiya da ya bashi ta daban yace wa alanna lahul hadida da Allah yanzu mu daina amfani da karman ka gani Allah ya ce mun sassauta masa yadda zai sarrafa karfe duk yadda ya ga dama ya sarrafa karfe kana jifa a wata ma'aikatar da Qur'ani ya faɗa wani kamfanin da Suleiman ya bude yace daro wannan da ake irin wanda mahauci ke tallan nama kamar kududdufin ungwaku yake kal jawabi yace wa qudurin wajifanin kal jawabi wa qudurin rasi yace wannan daro yanzu da Allah daro kamar kududdufi wannan mahauci naman nawa zai sa a ciki ya dauka amma kaga molin da aka sa akai wannan abun har yanzu ba mu da wannan kimiyya ba ta dawo mana ba yo amma mun yi wa za mu dora daran ba zai dauki ba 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 duk sai mu ci alaji ba yana narke ba me za ko ba komai a ciki yake gani kaka dora mutum ku duba wannan fasaha da Allah ya ba wadannan annaba me Qur'ani ke karantar da mu da masu hukunci da masu kudi idan ba su raya al'umma da kamfanoni ba wallahi ta addanci su mun tabu ne amma a ce mutum ya san in wata ya kare
zai je samu 40,000 50,000 wacce suna kamfanoni wannan gwamnati ta dauka wannan kamfanin dutse yake aiki wannan na karfe to yanzu dan Allah kamfanonin da suka mutu a Kano ba koma baya ba inda abin da ya fi baya ma ka shiga area Banfai ka gani kango kango ka je share daka ga kango kango saboda ba wayewa ma addinin a shekarun da akai da mutuwar wannan abun inda da wayewa addinin ga masu shugabancin duk komai ma a dakatar da shi a rayu wutan nefa a rayu wutan nefa ka gani to mutun yau jiya matsi shekaran jiya matsi yau matsi gobe matsin gobe yana tunanin yafi na yau dan Allah saboda me ba zai canza tunani ba sai ce ani imal saboda ka ji aikin kenan ani imal sabigatin bayan haka ka duba kaga saka ake yi yanzu textile ta mu ta Kano da a kiyasi mutum 10,010 abu ake magana masu aiki idan ka hada da laborery abinda ake nema 50,000 ake nema textile amma yanzu ka je ka ganta kango ne kila ka samu masu gadi biyar a ciki yanzu yace ani imal sabigatin ku yi aiki irin na saka waqaddir ku kiyasta abu mai kyau fisar da a wajen sakar da za ku yi dan Allah ba ma'aikata ba ke nan ma'aikata ce sai ce wa'amalu wa'amalu salihan amma in an gina gurin ayyuka an samu kudi a aiki mai kyau kada kuma a samu kudin wata ai kare aje ai badala yace ni bi ma ta amaluna basir ina lura da abinda duk za ku aikata duk wata kofa fa Allah ya riga bude mana Qur'ani amma kai gani kake harkar kamfanoni da harkar waye tura ne tun kafin baturen ya zama mai hankali Qur'ani ya riga ya ga mana wannan akwai kamfanin ma dalma fa ka duba haka Qur'ani ya ga mana kai kaga wannan ashana sai da Qur'ani ya ga mana ita cikin Qur'ani ashana wannan amma kin ga jima bai taba duba Qur'ani ya ce to sun ce haka yanzu saboda Allah yadda za a gane sunan idan agwagwata ya cara ma ba za a gane ba dole sai an koma wani kaza to kaga wannan sai a hankali ne sai a hankali to wannan fa Dauda aka ba wannan sai Allah ya ce to dan ma shi ma ban bashi haka ba wali sulaiman ri guduha shahrun warawa shahara wa asalna lahu aynal kitir wa min al jinn wa ya'malu bayna yadayhi bi idhn rabbi wa may yadhik minhum an amrina nudhikhu min adhabi sa'ir kai mace akai ka dau mutane ma'aikata sulaiman da yazo ce ma'aikata na aljannu ne kai kana jin za samu karancin production ka kalli Qur'ani yace wali sulaimana a bangaren sulaimana arriha mun hore masa sarrafa iska yadda ga dama ka duba mun abin hawan da yanzu ka cire mai iskar ya tashi a cikin injin sai an sa ma wata fanka da za ta bada iskar ko jairi da ka ji za a ce mota tana zabi da mun ai fanka ce ta tsaya shi bai san yadda akai ba kai tafi wannan karatun ana ba wato musulmi fasata amsa yace guduha idan ya sarrafa iskar ya kunshe ta na'urar sammakon da za ta yi kamar shaharun tafiyar wata guda ne na wani abun da za ku hau yanzu warawau haka in ta yi mace shaharun kamar tafiyar wata guda ne na abun da za ku hau yanzu yace bayan wannan wa asalla lahu aynal qidiri muka bulbulo masa da gurbi irin na tagulla ka duba ga yadda ake zuwa muna ta mutuwa to na zani jar dinna a rayu da ƙyar za ka samu na 100,000 in kai sa to shi Allah ce ayo da Sulaiman ya yadda zai wa Allah aiki cewa rijiyar muka nuna masa muka ce ga rijiyar na ta diba kai kana ji muna bin Allah ba zai nuna mana ba ce ayi fa wa in min shay'in illa inda na kaza'inuhu yace duk wani abu da ka sani muna da taskarsa a wajen mu da zinarin da gwalagwalan da azurfar da duk abin da ka sani Allah ce to me yasa Allah ya boye mana saboda mu ma mun boye littafin Allah mun ce bai iya ba kawai shine labarin to yanzu aka ce dan Allah ko dan gurbin da zai iya ma'alwala ne aka ce ga dalma ka samu ya hagani to rijiya ce ainal qidiri rijiya ce ta azurfa ta dalma sai ce wa minal jinni duk mulkin ka kuma ƙarya kake kace kana mulka aljani he hakuri wallahi ƙarya kake
sai ce to bangaren aljanu man ya amalu aiki fa suke masa akwai wadanda suke aiki bai ne dai a gaban sa idin rabbi kuma da umurnin ubangijin sa Allah bashi dama ya sarrafa su ya kake ganin za a fidda kaya a kamfani aljani na aiki wacce shugaban kasar da ta zo ba dole ta zama ba gidajiya ba dole ta zo ta ga abinda aka shimfida ma kafin a shiga gidan ana takawa ita duk gwamnatin ta ba ba wannan arzikin waka shafat an saƙai ha tana jin ruwa ne za ta tsallaka aka ce a inda inna husarhum maradun min qawari gilan da gilan ne kai aka sa dalma a ciki aka yi mai wani abu kamar ruwa kai ya ce wai kai kana da imani kan ma ka ci ka koshi ka sa sutura a baka san baka zo ba imani kake da shi ba talauci ne kake da shi kawai in Allah ya aje maka komai to ka ci ka sha sannan ka zo kai wa addini aiki gaskiya kana kasa bambance ka da talaka da kai a kasa bambance sai dai a kici kai wannan kango ma kawai to shi ma kangon ne da za ka gane wa min aljin man ya'mal bayna yadayhi bi izni rabbih sai Allah ya ce wa man yazik minhum wanda duk ya karkace daga cikin su Suleiman ya ce ga awa kaza za ka yi aiki kafin ka tashi ya sirare ya gudu ka ji ba abin da Allah ya ce yuzikuhu min azabi sa'ir za mu dandana masa azaba ta bala'i to kanzu ko mutane ka sa ko baka da mulkin da zaka ce dole ya sunya ka ba gashi na sharwar din tsayin ba mutum ya je sainin zai yi kawai ya fita wani ma a satin a wata ma ba zai zo sau goma ba kuma a bashi albashin baka san me ake ba fanko kai aiki ka ci albashinka haka rayuwar annabi Dawud annabi Suleiman ta yi to yanzu da Allah yaya za a ce a wannan gwamnatin ga annabi intelligent gashi Allah ya bashi arziki wajen yi ma'adinan ƙasa a hannunsa ga annabci a ce ba za a yi muku adalci a wannan ƙasa ba haka kuma suka yi rayuwa mai daɗi kuma duk wani abu da yanzu kana jin ƙawarin gilas ba aka ce a fada san gilas to yanzu dan Allah haka kawai za a zauna sai dai kawai mutum ya zo da katuwa gora a titi yana barazana cire ma mukulli ko naira 100 da haka da Allah za ku tara mana kuɗin kamfanoni shi ba haka yayi baka kalli karatun kamfanoni aka buɗe aka ce aje ai aiki gwamnati ta samu kuɗin shiga a zo ai talakawa aiki yanzu da wannan tara titin da sanda za ku tara kuɗin aiki shi yasa inda Qur'ani ya dosa daban inda kuma inda mu ma muka yi daban ba ranar da za a hada hanya sai abinda Allah ya yi kuma yace kai bayan wannan ma fa ya maluna lahu ma yashau ya maluna lahu ma yashau min mahariba wa tamasila wa jifanin kal jawabi wa budurir rasiyat imalu ala dauda shukra wa qalilun min ibadi yashkur wato shi ma Qur'ani inda musulmi da gaske suke yanzu kawai a wannan ayar ka je ka sa nazarinta sai mu je a tura wa gwamnati to ga fa wani abu da zai katse ta addanci a gwada mana amma zai dai ka ji an yi budget din biliyan dubu kaza yau ai gara kamfanoni da wannan labarin wallahi gara a je a gina kamfanoni kamfani daya aka ce an dau mutum 10,000 yana aiki karkashin mutum 10,000 mace nawa ce yaya nawa ne an kaɗe talauci mai yawan gaske da wata ya kare mai gidan na je ko ce fa nan da zai masa sati uku ya kai sati ɗaya da gumin goshi da sauki shi yana da inda zai fitan gari ya waye da Allah za ku tsaya kan layi kuna leƙen waye mai samun kuɗi a unguwa waye baya samun waye kamata a tsallaka wa gida yaushe za a yi wannan to amma tunanin gwamnatin kila ba nan yake ba ya ce ya amaluna lahu shi wannan Suleiman su ne masa aiki tukuru maisha wanda yake so sai ce min mahariba gine-gine da Allah ka kalli ayar nan da kyau wata masila sai aka ce ai butum-butumi ne saboda haka sai ya je ya kafa butum-butumi ka san butum-butumi da ake a gona ka tsuntsaye sai mai banna wannan rashin hankali ne wannan ai at-tamasil shine molin da za a yi wannan molin zai fitar da daro wannan molin zai fitar da tukunya wannan molin zai fitar da kaza kamfani ne ake ma magana ba wani gunki me zai da gunki to duk ba haka ake karatun ba tamasi ya ji gunki ka je ka duba littafin Imam Sa'alawi ya ji gumaka ne wai tamasil shine gunki butum-butumi kuma mai karatun ne butum-butumi magana kamfani ake ma maharib aje a gina abubuwa da Allah talauci na gini ko hekuri wata masila
da moli wanda za a auna duk irin abin da ake so a yi sai ce wajifanin da darika kal jawabi ba irin daren da za a sa maka tsire akai ba yace kamar kududdufi daren yake yace kudurin da wasu irin tukwane rasiya dogaye to da Allah duk baka ga baka san me ake da darika ba ba a san me ake aljanu ne fa ma'aikata in ba zama musu a daro ba a irin kwanan kaza a zama musu a faranci inda kai ne dan flat daya ashe ka dan karami to su ba harkar ba haka take ba kuma abinda za a dafa din ma yace ga tukwane na rasiya dogaye kai taka ba tukunyar gidan ko buhu ko kwano uku ba ta ci sai ce amma fa a ci a sha i'malu a ci gaba da aiki ala dauda ko mutanen dauda shukran dan ku godewa Allah dan Allah ba ba mu sata ansa ba da ake cewa ba aikin yi ya lalace shi ya karanta ne abinda kila ya karanto a boko mun kuma tuni qur'ani ya gaya mana gaskiya ne wannan yace wa qalilun amma fa kadan ne min ibadiyar shukuru daga cikin bayina masu gode mu yanzu da muka ki muka yi wa Allah tawaye duk wannan basira ba ta bace mana ba kamfanin da ya mutu ya mutu yanzu kamfanoni nawa suka tare daga kasar nan suka koma ta kasa abinda ba za a gyara kawai wutar lantarki kawai amma bai kuma aka gyara fa gwamnatin samu zati amma ina an fi so da yaje a tattara titi kowa ya zo ba za a titi ya ta karba ina bazure yo nawa za a samu da haka ana magana kamfani ana mannan magana idan Allah ya ka albarka a wata daya abinda kamfani zai jawo ba sai ku shekara ba akan titi ba ku tara fata shi ba zama da yake ina al'amuran sai a hankali Hadija sun samu yace falan ma kadaina alaihi mauta falan ma kadaina alaihi mauta ma dallahu ala mautihi illa dabbatu rabita kullu min sa'ta falan ma karata bayyanat al-jinnu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil adhabil muhin ga wani karatun da kila da yau mu basu gano shi ba kuma yanzu ana yanzu kun ga wannan Suleiman fa shugaban kasa ne basarake ne na gaske amma kun ga zuwa yake tsaya a kamfanonin ya ga ya aikin ke gudana amma kai da ka zama ciya ma mai dai ka rika bazan riga kamar balbela wai kai ta gyaru ka je ka tsaya me nace ayi me akai yanzu ace nan an yi budget din hanya an bada miliyan 20,000 misali to kai daga ran da aka kama takarda ka kime a office kamar gunki sai ba shekara daya aikin nana ya danka daya aiki ba yayi nisa kuma an yi nisa da sace kudin tintini amma idan suka san cewa kana bazata yau zaka je ran gadi kaga aikin za a yi ma shigantaka ne to ku kalli karatun imani gashi annabi gashi basarake ga ma'aikata an zuba amma yana tsaye a kansu saboda mutum mugu ne balle aljani yace falan ma kabaina alaihi mauta kaji shi ma gari ya waye ya fita can mun bada aiki can mun bada aiki sai ya je ya gani da idan sai yadda ana yi inda haka ake za a sata kudin ne wallahi ko za a yi sai sirri dama kawai takarda za a kai ma kawai kana kime ba shi yasa ka gano ku duba makaranta mai sunan makaranta 100 nawa ko 1000 nawa zan ce a gano wadda babu ita amma ga ta nan a takarda ba ma'aikatan ba makarantar ba filin a Kaduna kuma wacce makaranta ta unguwa kaza tana da malamai kaza da dalibai kaza duk iska ce ko filin babu to ka zauna a office me zaka sani yanzu dan Allah wannan littafin in bai waye wa shugaba kai ba akwai abin da zai waye mai kai ai ba shine aiki ba ka je ka kime kana shan AC a'a na ba da kwangila kaza karamar kuma kaza ranar kaza ga watan kaza in na shiga office ina duba takardu sai to escort dina yau zamu je karamar kuma kaza in ga aikin da na bayar da ka je kaga gurin turbaya ce da birji ka ce aje a koyi chairman din sai na nemi kaga wancan chairman din na kusa da shi zai ce to an kama dallami ba kai an fa kama dallami kaga dole kokari babu wato duk wata wayewa illa iyaka musulmi sun rena qur'ani ne kawai wallahi sun rena qur'ani suna ganin kawai wani littafi ne na wadanda ba su da aikin yi duniya ba ta yi musu daidai ba wanda ba su da wayo ko muna ganin ka kai ne baka da wayo yace falan ma qadaina alaihi al-mauta dan Allah ya nuna wata aya lokacin da muka zartar da mutuwa ga shi Suleiman ma dallahum ala mauti saboda kwarjinin kula da aiki
ba abin da ya ja hankalin aljannu game da mutu yana tsaye ana jin ga mai martaba nan fa a kusa wasa ba mu dan kwangila ne tsaye wasa dan Allah ba kwangila ga kucan ga masu gireda ga waye can aka ce to gwamnati da yana sa ido yana kallon ka ai ka wuce kokarin ka ma ka ji aya muti Allah ce illa da batul ardh sai gara ta akulu min satahu tarka gaigaya sandarsa falamma karra lokacin da ya fadi suka gane shi mai martaba lokaci yayi tabayyanatil jinnu a lokacin ne aljannu suka samu sukunin bayyana ba wai aljannu aka bayyana a aljinnu shine fa'ile tabayyanatil jinnu aljannu suka samu ikon fasawa ko ina a gudun da ba mai martaba kasa ai mulkin ku kalli karatun shi Suleiman da aka ce koma gefe ka huta a mulkin da ya ji hutun a she rabuwa da mulki ba karama azaba bace san da ya dawo ya ce wahabli mulkan la bagili ahadin min ba'di yace to Allah tunda na dawo kujera ta ni dai albarmata karka sake ba wani mulki ba irin nawa sannan karatu na biyu gare ku masu bin bokaye yace Allah kanu ya alamun al-ghaiba da aljannin nan sun san abin da ke koye ai malabi su fil azabil muhim da ba sauna cikin azaba ta wulakanci ashe ba su gane mai martaba ma mutu ba kai ma da ba gane qur'ani ba kana jin aljani zai baka sirrin da zakai kudi ƙarya ne ba abin da zai maka ƙarya ne kaji inda imani ya zauna sarrafa shi ake ma leburanci yake a kamfani kuma dole yi kuma mutun din yake tsoro kuma mu ma da bamu tsoran Allah mun raina Qur'ani shi yasa kuma aljannin suka zama abin tsoro gare mu haka uluhiyya ta bada rijalun minal insi ya'uduna birijalin minal jinni fazaduhum lalatattun mutane Allah bai ma arziki sai aljani kuma duk iska ce ba kaya keke ce ba ake lika cikin daki a boye ta cikin sili a sako da ita cikin fayil ta zo inda buzun wake buzun bokan yake da kashi wannan tsatsa to ga dan inda ya zo bari mu ji abin da yake faɗa kan matsalarka can wani hege yana fito kuma nan karkashin ƙasa kuma nan an yi dan rami na ƙasa yana tsuguna ciki an mai an rufe yana fito a ciki yana guni wai kai mutum ni mutum ana guni ka gane ban gane ba ai kare ina mun hankali baba Hausa ake ban guni ake yi ya fahimta kai ka ji dogo ko ka taba yi tuba kai lakad kana li sabai shi yasa kawai in baka da wayo baka da wayo sai dai hakuri kawai lakad kana li sabai lakad kana li sabai fi masakinihim aya jannatan ay yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baladatun tayyiba wa rabbun ghafur kar baka ce an fita daga kamfanoni to ga wani binnin da Allah ya ce su kuma abinda muka yi musu gidan gona ba irin naka ba wanda leman tsamu ne wanda ba abinda za a yi da shi alaji sai ta baci binnin abinda aka yi musu su kuma gidan gona ne kwaya bi abinnin kawai amma kowa albarkatun da ake diba a nan tattalin arzikin garin yake da ana gaya maka fa ba a zama yanzu gwamnati ta saki kudi a noma mutum nawa za ta yi saboda Allah ka je ka duka ka samu buhu biyu da rabi ka ce ka aibana alhamdulillah ba na buhu ɗaya da rabi to gwamnati ta zo ta yi ka gani ya ce laƙar kana li saba'in haƙiƙa aya ta tabbata ayatun wata aya ta tabbata ga mutanen saba'in fi maskanihim karka ce mun bata nan haka yace a kufafan inda suka zauna fi masakinahum jam'in maskan kenan a inda suka a guraren da suka zauna kaga idan kace fi masakinihim to garuruwa daban-daban fa wannan lambuna guda biyu kawai suna ba garin tattalin arziki yanzu wannan lambu ne a Kano zai ba iya unguwar tattalin arziki wallahi babu shi iya unguwar da lambun yake ma babu shi Allah ya ce su kuma anan an jannatani lambuna ne guda biyu an yaminin wa shimal kudancin garin da arewacin garin Allah ya ce to kawai kulu min rizqi rabbikum ku ci arziki kawai kuma duk abin da ka ji Allah ya ce lambu a nan gurin ka san fa ba irin naku bane goba da data da karas ba fa irin shi bane ina tifa da su inabi ake magana a wajen ya ce amma washkurula ku gode wa Allah sai ce ku gode wa Allah in kun ci arzikin kada a je kuma ai shegantaka baldatun tayyiba gari mai dadi kamar Kano wa rabbun gafuru
gashi kuma kurakuran da kuke Allah na yafewa dan Allah ga kalli karatun nan a ce gwamnati tana sarrafa lambu guda biyu kawai shike gudanar da tattalin arzikin jaha gaba daya wai abinda ayan nan take gaya mana man fetir ne wannan to yanzu ku kun ga da takin da duk wata butuna da feshin duk an ki kaiwa inda ba inda ake so akai har yanzu ba kai da kuma shi wai takin nan kwanan sa nawa da zuwa ne shi kuma wata aya cewa tai inda kun ba Allah ruwan saman zai zo da sinadarin sa yayi barbara a shukar kuma a samu albarka dan baka san aya baka kawo sadaka a karanta mai ta Allah yace ruwan zai zo da sinadarin da za a ba shukar kuma shukar ta zama ta yi kaza ka huta da sayan taki to mutanen bayan ku sama takin duka shekarun sa nawa da zuwa kuma abinda ake samu dadin sai ce baldatun dai ba warabun gafo amma inda suka samu matsala a ce a sha sai shegartaka ta biyo baya fa arabu fa arsalna alaihim masal alarim wa badalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay kullin kambin wa asalin wa shay'in min sidrin qalil to muka ga har yanzu a cikin kambin wa asalin wa shay'in min sidrin din muke da haka muka zo duniyar in ba za a ba haka zamu koma da wadannan abubuwa to wane ne ba mata ko babu ba gona tufa a Kano ta dabino ma babu goruba ma ga ta nan an kallan kama mana kwano ka da yake goruba din nan goruba ma ba ta kano wace kawo ta ake kuma ba za ba haka zamu kare tunda dai kun ce qur'ani bai iya ba in Allah ya muku ni'ima kai kalli kanan ma yan kwanakin baya ko shekarun baya da Allah ya yi ni'imar wata irin hada-hada ne ba a yi da baki yan kasuwa mutum gani yake yin kai karfe 7 bai je kofar bai baya makara yanzu wani ya shekara 7 ma kofar bai din yayi da mata baki ko ya gani saboda ba albarkar amma ina tabbatar maka akwai wanda in kaga ya kai karfe 7 bai fita kasuwa wallahi baci ta kamar yanzu ma gyara kwanciya zai yi ya san bala'i ya cin mai ya tsara mu sai suka bijire suka nuna wa Allah tawaye fa arsalna alaihim muka sako musu sailal arami ambaliya ta dam wa badalna muka canza musu bi jannatayhim a madadin gonakin nan biyu jannataini wasu gonakin guda biyu zawata ukulin kambin masu ƴaƴan itatuwa masu tsami kai an ce ma leman tsami ne da Allah yi mata kama ka shiga gonar leman tsami ka cika koshi kaza da Allah ya nuna mana wancan kamun da aka yace to kun zo duniya shi ko ka tarar leman tsamin kuma ka je ka diba a hakan ma ban ka diba wani leman tsamin yace a kulle ka a hakan ma bai san azaba ce aka yi wasu ba sai ce wa asalin da giginya dan Allah wanne ne gona ina zaka roza can leman tsamin ne nan giginya kuma yin wane ke ji ina zaka je ka koshi wani ka taba ganin wanda ya koshi da giginya kuwa sai ce wa shay'in da dan wani abu min sidirin na magariya daci mata ke yi magariya kuma ita ma kalil to yanzu mu su ne dai arzikin namu leman tsamin da giginyar da magariya to me yasa Allah ke canzawa al'umma irin wannan bala'i kuma duk wani wanda yake a gurin nan ya san cewa shekara 15 baya rayuwar da ake a Kano da hada-hada kasuwanci ba haka take ba kaga hada-hada bata dawo ba kuma na waje yana tsoron da yazo yayi lodi a mota a danke shi aje a ce an sa mai tarar 20,000 kuma wata annoba kan annoba kuma amma da dan Allah ana wannan tsakanin ka ne da yan sanda naira 200 naira 100 ta raba ku amma a haka zagin yan sandan ake dan sanda ka ba shi 50 ma Allah sa albarka ta zai ranka da dawo lafiya kuma shine faran kai da dan amma 50 ta mai da shi ba ranka da dewa ake ganin sun takura al'umma to yanzu fa a kama ka kaso ka a babur ma kila kaso ka na 20,000 an je an ce tara 15,000 mashin
ba kwana da aka yi maka ba sha biyar wai yana yawo da kansa a talaga mashin din da ma gudu sha biyar aka yanka mai to da ko trailer ce ka ba da 15 ba ka wuce da kayan ba na 5000 ma wuce to ta irin rayuwa ce wannan shi yasa in kun ki Allahn Allah ya kawo wanda za su yi maganin ku ai shi dadin Qur'ani kenan yanzu dai kusan wannan ni'imomin tsakani da Allah mu sai dai mun karanta Qur'ani wasu an yi musu lambuna na tufa da inabi wani ko inabin ma aka ce yayi ke mai kyau gani ba na ake ta rigima ba wannan bishe ta gida na inabi ce ina jin ko nace ba ku da hankali inabin ne a haka nan zai funa kallo ne haka zalika jazainahum bima kafaru wa hal yajabu illa lakafur وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. نعم فهم جلسة كذا أنا مسوق إلى مرة نحن ما نبغى ما سي أنت بوش لوكة تنتهي أنا إنا بني أنا با إنا ببا. نيجيريا أبن داكي والله يسا إنا بي البركة. Bamu san ko za a gyara gaba ba yace zalika jazainahum haka muka yi musu sakamako bima kafaru laifin kafirci wanda suka yi ashe in kaga tsanani yayi tsanani annoba tayi annoba wallahi an watsar da littafin Allah to mu yanzu gashi an ban mu da irin waɗannan abubuwan su goruba su sigiginya su magariya ga kuma tashin hankali ka ci goruba ka ci giginyar wani yazo danke kai daji yace kuma miliyan kaza yake karan zai masa da girman Allah ya ce a ba aikin Allah muka kawo kanan ba kudi kawai kudi kawai wai ce karan Allah ya ce waje Allah bainahum haka ke wahal jaza wahal nujaza wahal nujazi sawaun ba ma irin wannan sakamako na talautawa illal kafura sai ga wanda ya kafirci an ba mu sata amsa kenan ashe in talauci ya talauci kila mun watsar da alqur'ani waje anna bainahum muka sanya tsakanin su wa bainal qura allati barakana fiha da tsakanin alqaryan nan da muka yi wa ni'ima quran zahiran ba qaryatun zahiratun ba quran garuruwa daban-daban wanda suke zahiran a fili kamar kai ne nan zaka tafi daura kai ka san burana daga farko zaka fara tunanin dan mata ka zaure to shine abinda Allah yake misali yace akwai garuruwa alqaryu na fili wanda an san su saboda gata sai Allah ya ce wa kaddarna fi hasaira sai muka takaice tafiya a cikin bakanin wannan gari da wannan gari muka ce siru biha ku yi ta yawo ku zagaya cikin alqaryar layaliya cikin daruruwa wa ayyaman da kuma rana aminina kuna cikin tsaro ba fashi ba ta'addanci hanya nawa muke da ita yanzu a Najeriya mai irin wannan siru biha layaliya wa ayyaman aminina ba ta da hankali inda a kasan nan hanya babba kwaya daya ce ita kan siru layaliya yo da ranar mai aka kare wallahi ana fargaba ashe kun ga alakar zaman lafiyar mu tana da alaka da murka mutunta alqur'ani to amma da yake ina labarin ba nan yake ba kana nan baka gama taro wancan ba sai wancan ya tsalle ya ce ni ma Allah ne to da wanne zaka ji da wanne zaka ji Allah ka bamu da soyayyen manzo ya baka da soyayyen manzo kana kiran kanka Allah anya manzon nan yayi wannan kalmar yanzu dai ku duba gani wai da Allah wannan kana ganin karamar rahama ce yanzu mu tashi daga karatun nan a ce ina da uzuri a wajen gidan mutum daya in ce to kawai bari in je in dawo kamar karfe 12 ko karfe 2 dare na dawo an fa yi wannan rayuwa a nan jihar Kano a Najeriya ma duk inda zaka to daga Katsina zuwa Kano daura zuwa Kano Kaduna babba bala'i mu da kawai fashi shi ma ba kowace hanya ba kowace hanya to yanzu duk inda ka gama garin mata ma a Katsina garin musulmi zaka zo Kano garin musulmi amma ba zaka iya ba akwai wasu musulmi wanda suka fi kan imani a hanya kai mai magana Qur'ani ya ce mun san irin su faqalu suka ce to mu ba shi ne matsalar mu ba magana a ce a ba mu tsaro ka ji dan ta'adda ba maganar a ce a ba mu tsaro wai za mu je wani gari da daddare ko da rana mu ba shi ne matsalar mu ba ka ji galadin da suka yi wa Allah faqalu rabba
لنا بعيد بين أزمارنا وظلموا أنفسهم وجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبير شكور شاسا وي الله يو دان ادم غاتا دان ادم يو الله بتلتي با وانا باكون رباني ka duba wannan sai suka ce faqalu kai rabbana ya allah ba'ir baina asfarina qarani san ta tafiya amma sai mun gaji muje kaje wani galabi ba to wasu wace a suka yi wai zakalillahumma in kana hadha huwa alhaqqin indika fahamdara alayna kai allah in dai wai kai da kai akwai ka da gaske ne yanko mana sama ta zubo kawai to kar ku mamaki sire ni wasu ma wannan gaba zaka ji ma an ce hakan ba ma allah kajan fara fada a hango wasu kuma jan kanjawa ne Allah ya tsare ba kadu rabbana ba'id baina asfarina Allah ya ce wazalamu anfusahum suka zalunci kansu faja'allahum Allah ma ce wa ja'allahum na faja'allahum muka maida su a hadisa sai labari kamar ba a yi su ba duk tsagerancin su shi yasa kaga mutun na Qur'ani tsageranci tausaya masa ya kusa zama tarihi mushi wa mazaqanahum muka tarwatsa su kullum mazzakin duk yadda ake tarwatsa akai kace-kace da su inna fi zalika laaya cikin wancan abin da ya faru akwai abun lura ne kullun sabarin shakur ga duk wani mai hakurin duba littafin Allah mai nuna godiyarsa ga Allah ba taba yi wa Allah tsageranci bai dauki mataki ba sai dai kace baka gani da idanka ba shi yasa ce wa umli lahum inna kaydima ce wani guri yace sadasta da rujuhu min haisu la ya'lamuna mune musulun bulumbune kawai kai tayin abun ka ga ma Allah kamar da kai yake yi kai yake so amma rana kama wata zo Allah ce ina walaqad sadaqa alaihim iblis zannahu watabahu illa fariqan min almu'minin وَمَا كَانَ لَهُ عَلَيْهِمْ مِنْ سُلْطَانٍ إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يُؤْمِنُ بِالْآخِرَةِ مِمَّنْ هُوَ مِنْهَا فِي شَكٍّ وَرَبُّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَفِيظٌ وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ لَلَّي إِبْلِيسُ يَا غَسْكَتَا مُسُ زَنَّهُ زَتَنْسَ سُزَتُوا سِكَيِي addini shine kai abin da ranka yake so kawai ka bude baki ranar kiyama ka nemi ina layin annabi yake annabi ya kama kai sa aljanna ya ai sun gaskata zaton shedan kuma fatta ba uhu duk sun yayi sun bi shi Allah kuma yayi gaskiya to mutun da wani suka zo suka bisa kwanda manzon Allah ya zo da shi illa fariqan minal mu'minin sai dan wani yanki kuma dan yankin ne dan zan ci ga ai a ware zaka sha mamaki wama kana lahu alaihim min sultani to ba shi da wata hujja akan su haka yake ko ba shi da wata hujja akan su fariqan minal mu'minin kenan shedan ba shi da wata hujja akan su domin Allah zai sa masa hannu cikin lamari domin in ba dan haka ba kai yadda ba ka wannan Qur'ani a duniya ba ka kare jin motsin sa ba idan dai Allah ya sa kariyar kawa illa lina alama sai ta kai mun sanar da gaskiyar manyomin bil akhirati wanda ke yadda da karshe wa mimman huwa da wanda shi ko min hafi shakkin yana dare da kiyama wa rabbuka ala kulli shay'in hafizu ubangijinka shine mai bada kariya akan komai da komai ka nemi kariya wajen Allah kawai ba abinda mutun zai baka na kariya shi ma bai sai kare kansa ba amma ka nemi Allah mai kariyar ya kare ka karka cuci wani karka zalunci wani karka munafici wani ka tsaya a kawai a zage ka akan duk abin da za a zage ka akan wanda yake ganin wancan shine mafita yayi azuba ka gani ka ga yadda Allah zai aya karshe shine qul lil ladina zaamtu min dunillahi la yamlikuuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi wama lahum fihima min shirk وما له منهم من زهير za mu kwana cikin surata sabai aya ta 22 aka yi ko aya ta 22 insha Allah to wannan aya ita ce ta karshe wanda zamu tsaya game da wanda ya zo a karshe dai akwai godiya ta musamman ga karatun da aka gabata daga ranar talata kenan da ta wuce a sabon gida nan kusa da Faniso masu sabga su ne wa jama'a ban godiya ban gajiya da tare da godiya haka su ma na sulaja da muka je muka dawo suna ban gajiya tare da godiya
wanda ake fuskanta kuma Allah ya kama rana ita gobe a garin Daura ƙwarya-ƙwarya in Allah ya yarda shi kuma sannan wancan ta sama kuma ta biyu a unguwar Bawa in Allah ya yarda shi kuma can za a je a tafa wasu ɗaurin aure da za a yi har guda takwas ne kuma da waje guda goma daidai Allah ya ina cikin nishaɗi Allah ce kullu allazina za'amtum min dunillah ka gaya waɗanda suke kuke rayawa ba Allah ba la yamlikuna misqala zarratin ba za su iya mallakar abin da ya kai kwaye kura fi samawati wala fil ardi ko a sama ko to wannan matsayacin karke shi me zai ba bai da komai nashi ko kasa in kaga wani abu Allah ne ba shi kai ma ne wajen Allah idan bai baka ba Allah ne mu natsuwa ka san karatu wannan addu'a bi ce ba in ka ji ka roƙa kudi kudi ka ja bakin kullun talauci na jan ka to roki natsuwa haka ake yi wa malahum fihi ma min shirkin ba su da wani haɗin gwiwa da suka yi da Allah fihi ma a halittar sama da ƙasa ba wani magini da Allah ya kira ya ce zo ka taya ni gina gabas ko yamma haka kaga kayan Allah wa ma lahu minhum min zahirin cikinsu Allah ba shi da wani mai ba da gudunmawa ya ce to Allah bari mu kawo ma bulo ko dutse wannan ba kai ta ba kaga kayan Allah haka za ka bashi Allah ka taimaka mana akan wannan littafin wanda suka gane suke ganin kamar sun isa fada Allah ka gajiyar da su wanda basu gane ba kuma Allah ka raba mu da sharrin su assalamu alaikum ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين وربنا جميع أهل ما ولو ربنا من القوم الظالمين البركة سواء للتاج والقرآن مكرمت بسم الله شهد يا فاتح أكبر بلا بلا قوة بقاتة سأل الله كاسم بقاتة مؤلاء كبيامنا البركة من القرآن الحمد لله نتوى إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم